Arewa wanted. Ta ji magi na gaya ma wannan tabar. Ni yanzu ma da a ce samu wani yaro ma je mana oda koya ta 1000 ne da mu samu in jajjare. An masa asiri yaran yan kutumar uba. Ta ji magi na gaya ma wannan tabar. Ni yanzu ma da a ce samu wani yaro ma Wani yaro nan yi mai magana ya taho ma da ita. Ni nan ta yi. kana ji kai nuna yawa ka san shagon wancan gayan shiti na shiti mai sai da kayan taba a gurin can ce in ji baba ya ce a bashi da sila wallahi ana cewa kai To wasa da me ya gaya mana an gana ana kama ke cewa don uwarka to uwarsa kashe shi da Kara mai mai don uwar don turun uwar da yan ka mai wuya mana. Yaran nan wani kiza mutane ke na wani an hana shi da ko ma wa zai kira je kai an raina mu a unguwa yanzu. Da yaran nan ya isa ya ce wani an hana. Aisha ai da gaske ne kun san ba lokaci da gaske ne saboda kowa baka je musu aike ba suka a ina suke mu je in ga waye ubansu kun san ba lokaci da gaske ne ai da gaske ne ba lokaci da gaske ne yanzu ne za a yi shi ai da gaske ne kun san ba lokaci nuna mu wani dan iska ne a cikin waye ne Arewa wanted.